Assalamu alaikum. To za ka shigo page naka kaman haka. Nan ga shi mun sa username namu da password namu. Za mu ɗan jira ya shiga. To ka ga idan ya shiga kaman haka, za ka zo I have read the message wannan kai tsaye. Za ka jira shi ya buɗe. To kana shiga ka ga ya kawo ma dashboard naka kaman haka. To inda za ka je kan wajen register on AI wannan kai tsaye, sai ka yi clicking ɗin wajen. In ya nuna ma notepad ma sai ka yi abun nan nashi zai kawo maka. Saboda abin da ya sa na gwada da waya network ba kyau ɗin ma saboda wasu in sun yi za su ga sai su ce sai su bari. To ka ga ya nuna min 404 notepad ban yi ƙasa a gwiwa ba, na ta refreshing nashi har sai da ya nuno min. To za ka sa wajen, za ka sa abun nan username naka let's say kaman haka, sai ka sa password naka. Haka za ka sa abun nan to kaman haka za ka sai ka yi submit. To ka lura farko idan ka yi submit zai sake dawo da kai baya saboda wannan wajen register muka shiga. To wannan shine za ka shiga wajen abun nan naka kai tsaye. Za ka sa pin naka da password naka wanda ka yi amfani da shi kaman haka. To ka ga sai ka yi login. Idan ka yi login yauwa ka ga ya kawo maka waje kaman haka. To wannan shine iya view ɗin da za ka kalla fa ba wani yanzu da za ka jira. Ka ga yana tafiya sama. Za ka jira shi ya gama. Wannan na ɗaya kenan. Kaga za ka jira shi kaman haka. Za ka jira shi kaman haka. Yana tafiya, yana tafiya. To ka ga wannan na ɗaya kenan. To ka ga in ya gama zai koma na biyu. Ka ga wannan na biyu kenan. Wannan na biyu kenan. Za ka jira shi ya buɗe. Za ka yi biyun. To amma yanzu wannan yawanci sun sa hotuna ne saboda kun san sun ce abin gwaji ne ba bidiyon ba ne, gwaji ne haka. To ka ga ya gama wannan shine na uku. To shi ma za ka tsaya ka kalla haka. Za ka jira wancan ja na saman nan. Za ka gan shi yana ta reading, yana ta reading sai ya ji ya ƙare. Ku tsaya ku gama kallo saboda a ƙarshe akwai abin da ya kamata ya yi. Zan nuna muku shi. To wannan shine na uku. Sai ka ɗan jira shi ya gama shi ma. In ya gama to ka ga zai je na huɗu. To shi yana yi yana canjawa da kanshi ne. Yana yi yana canjawa da kanshi. Wannan shine na huɗu. Yanzu sun ce 60 ads. Amma guda biyar biyar suka ba da daman a gani yanzu. To ka gani in ya gama zai koma. To I think wannan shine na ƙarshe na guda biyar ɗin. To shi ma za ka tsaya ka kalla. Ka tsaya ka kalla kaman haka. Har shi ma ya gama. To wancan shine second ɗin da yake tafiya a sama. To ka ga ya gama guda biyar ɗin. To ka ga ya ce maka you are all caught up, add watch 5. To ka ga ka gama da shi kenan.